kai dai yanzu bari dai in je gidan seminar din in je in dawo. Idan na je na dawo duk wacce ake ciki ai sai a yi mana. Je ki dawo ba ku dawo tare da ita ba? To me amfanin fitar taki? Ban ga amfanin fitar ki ba Rabi. Kai dai malam bari dai in je in dawo. Kamar ya ki je ki dawo. To wallahi tallahi ba zan ɗauki wannan injin nan ba. Makarantar ma gaba ɗaya dai da ita za a yi. Kai Musa, ka bani wahala wallahi. Ai da ka san haka ne tun cikin dare sai ka taso, ka zo ka gaya mu. Tun da wayar ka ta mutu. Dole fa ka yi mamakin rashin sanar da kai da mutu. Kuma inda ka san karamin yaro aka ta da ita ta sani a gabas dole sai mun yi tafiya nan tare. Duk wani zama na yi mata amma ina dole sai da dai muka tafi. Babu yanda zai yi. To shikenan, Allah dai ya ba mu sa'a. Yanzu ina ta ce za mu haɗu don a san me za a yi. Kai dai mu je, kai ne ma za ka yi mata magana da kanka. Inda Allah ya taimake ka dama ka fara. Dan Allah mutanen can gidan ku suna nan? Wancan gidan na ɗayan ko na biyu? A'a wancan. Na biyun da alama gaskiya ba sa nan dan gashi nan kamar a rufe yake. Yau sai an jima. Da alama tana da alaka da abin da yake faruwa a wancan gidan. Gaskiya na ga alama kuma wallahi. Kuma kamar mutanen ma suna fa bakin kofar gida. Suna ba ga zai ke faruwa don mu. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Aliyu ka cika alƙawari. Gaskiya 'yar amana ce. Mun gode da ɗawainiyar da kike a kanmu. Ga kuma Musa na kawo. Ni ma ga zara uwar ma. To kun ga kafin kowa ya sake cewa ko akwai wani hanzari ba gudu ba. In dai wannan ne ya sami na gida. In same ki a gida kuma ban gane ba. Zara, kin gama mata. Mama kuma yi wallahi. Ga loko sako an babu cikakken labari ko wanda ya kira ko wani wanda ya rasa wani abu a wajen. Allah ne harkar nan an ce za a yi tsoro don gishiri in ba ka wanda in dai akwai kuɗi to wanda ya mutu shi za a yi. Kai magana a cikin zartar biyar da aka akwai labarin kuma kan harkar nan mai abu ne. Ai ko a yi da ko a cikin so a yi ina ganin idan har hakan ya faru kawai a yi saboda To Zara, ni na ka inda zan tafi gida. Sai kuma Allah ya kai mu gobe. Ƙawata baki sani ba, ni fa tsoron zuwa gidan can nake ji. Kin ji yanda gaba na ke faduwa? Tsoro? Tsoro nake ji. Kin san mun dade. To shikenan. Ni zan kai ki gida. Ki ce me? Ina ruwanki? Tsaya ki ji. Za mu je duk abin da nake faɗa.
duk abin da zan faɗa wa ko babanki ko mamanki muka tara kai ki sake ki wani magana. Kawai in an zo kin ji? Kafin mu je ki ja min abin da zaki faɗa abin da zaki ja min faɗa ma kila har da duka. Ni ce fa, Minal ce fa ko kin manta? Kar ki je ki kwafsa. Zo mu ji. Ki shiga da bismillah. Idan ni tsoro nake ji wallahi. Ke, Zara'u, ki fita daga idona. Ina kuka tafi tun safe? Zara'u, tun safe kika fita da gidan nan, sai yanzu kika damar dawowa gidan nan. Kin ga? Malam, ni yau ga da farin ciki na shigo gidan nan ka kaya ni. Malam, kawance na da Zara ba karamin jin daɗi na kai ba. Na me kuma? Malam ka san me? Malam, ai da ba dan ba wannan yarinya, yanzu mun zama sori. Menene sori? Wani aya aka janyo mu fasara. Ya yarinya. Kin ce sunan ku sori. Menene sori? Malam, wani aya aka janyo a ajin mu. Malam gaba ki ɗaya ba wanda ya iya fassara ta. Sai wannan baiwar Allah. Yo baiwar Allah, a yanzu ilimi ai gaba da komai. Yau in kana da ilimi ka wuce ko me kake tunani a rayuwa. Ya shi sa na ce bari in zo ta ku in zo in gode maka. Kin ga dan iyayenki. Abin da yasa nake cewa ki tsaya ki karatu kenan, amma da yake wuya ce ba ki da hankali sai ke ganin kamar kin mai da ni wannan iska ko to ga ya iyo ga ranar ilimi ta da iyaye wannan ita ce wa take Allahu akbar. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. A mai da kai karatu kusufa duk inda za a nemi ilimi a je a nema. In za a mai da kai a karatu, a mai da kai a karatu. Duk inda za a je a nemi ilimi, na sa halina yadda. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Amin. Ina umma take? Ai ta dan je unguwa ne, to madalla. Ni sauri nake. To tafiya zaki. Ya sunan ki ne? Sunana Minal. Minal. To Allah Minal ko? To alhamdulillah. To shikenan. Allah ya albarka. To sai gobe. Madalla. Kai da gida na gode. Kai. Kin ga dai iyayenki abin da yau gashi har kawai ta zo nan ta faɗa abin da. Ana gaya muku magana kuna ɗaukar ma. Bari dai yau Nazi na faɗa maka abin da yake cikin zuciyata. Saboda kada ka kuskura ka ɗauki zuciyarka ka ba wata bani ba. Kalle ni sosai, zato kake yi tsoronka nake ji. Wannan kumbure-kumburen da kake yi, shi Allah ya ƙawata min a zuciyata. Naga kuma ba yadda za a yi ne ƙasa a gwiwa wajen yin asararka. Ban nemi ka bani amsa ba, amma ka sani ba za ka tafi ba, ban gama magana ba. Ke! Hakan da kai shine abin burgewa a rayuwata. Saninka a matsayin wanda zan aura zai sa da yawa mata da kuma mazaje su kiyaye ni. Allah ya taimake ki. Yaya? An gan shi? Gaskiya abokin ne shi kadai ya zo. A'a to ai tashi zaki koma. Ku je ku duba ku ga wai lafiya? Irin wannan dadewan yayi yawa fa. Gashi ki koma. Abinda duk kuka gani ki zo ki sanar da ni. Sabo da kaza control over. Control, Anahaka.
operation suna tare da kai su ma. Kawai a raba gado a bani kasona. Shi gado ba hauka bane. Ko? Ba mutumin da ya isa ya ce ga wani waje a cikin rabon gadon da Allah ya alkurani bare ya gyara ko ya ƙara ko ya rage, babu shi. To ina fatan dai lafiya ba dan halin ya miki ba ko? Umma 'yan sanda. Me kika yi musu su 'yan sandan? To wannan jakar me ita aikansa aka yi da kuɗi mahaukatan kuɗi a ciki sannan an ma kashe shi yanzu. Mene? Da wannan shekarun naka kai ba za ka taɓa yin hankali ba haka kake so ka ƙare? Ba shacin zan yi ba. Akwai alamar tambaya a kanka. Me yake faruwa? Gaba ɗaya sun bi sun lalata komi wallahi. Gaya mana gaskiya ko mu ci tumar ubanka mu fara ragargaje ka anan gurin. Sani game da wannan al'amari. To ni dai jaka ce aka kawo. Na buɗe na ga babu kuɗi a ciki. Shine kenan dalilin kiran. Aure zan yi. Ba na so ya zama a ce akwai wani kullaci a cikin wannan aure da za ka yi. Ko umma ita kishiyar nan ma wai mecece ne? Ke ashe baki da hankali? Wai ke biki san mecece kishiya ba dai a rayuwa? Tabbas kuwa. Ce duk dai tsiyar ce a nan gurin. Ko dai baki gane ni bane. Mai Allah lafiyan ki kuwa? Ina buƙatar miliyan 3. Wani aure za ka yi kashe miliyan 3? Yaya ina nuna maka annabi kana rintsa idanunka sai da auren ma hana ni za ka yi. Kar in tafi kuma in zo in yi laifi. Haka Allah ya mai da kai? Ai tukunna ma baka ga komai ba. Dan iska azzalimi. Aka ce ka mutu ashe ƙarya kake za ka gane kuranka. Wallahi dana ba balawo bane. Operation Q&R over. A tarihin mu na 'yan sandan Najeriya wannan shine tarihin da har yanzu ba mu gama cike shi ba. To yau ko za a cike shi. Ranar da za a ɗaura yarinya aure ana shirin kai ta ɗaki amma ta kwana a